Assalamu alaikum. Ga ki ɗaliba ce a Mascocin Academy. Za ki iya gaya mana sunanki daga kuma ina kike karatu da Mascocin Academy? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To dai sunana Aisha Usman Ali. Ina cikin ƙasar Niger. Ina karatu da makarantar Mascocin Academy daga nan garin Agadez. So Aisha, ya aka yi kika haɗu da Mascocin Academy har kika zo kika yi rijista kika kuma zama ɗaliba? Ta wace hanya kika haɗu da Mascocin Academy? Gaskiya na samu linkin group ne cikin wani group kuma da nake ciki sai na yi rejoindre na shine kuma a nan ne na ga dokokin har na samu dai na cika wa'innan dokoki wanda ake bukata kama a shigar da mutum a cikin group wanda ake karatu. So daga nan ne kuma dai na samu na yi rijista har na fara karatu a cikin shi. Yanzu ga shi kin zama ɗaliba a Mascocin Academy bayan kin yi rijista. Ya kika samu karatuttukan wannan makaranta? Ana gane karatuttuka? Karatun yana da sauƙin fahimta ko kuwa yana da wahalar ganewa? Gaskiya karatun yana da sauƙin fahimta saboda ana yi ma mutum ne, musamman ma ni da na fara tun daga fari ne, tun daga alphabet nasu. Gaskiya yana da sauƙin fahimta yanda ake yi ma mutum da sannu yanda zai gane, kuma idan ma an yi ana ba da assignment yadda mutum zai samu ya sake wasa ƙwaƙwalwar shi. So a gaskiya dai karatun ana gane shi sosai. To yanzu me zaki ce da ɗalibai waɗanda suke jin cewar ai kamar karatu online, ma'ana ta hanyar waya ko kwamfuta, suke ganin kamar abu ne ba zai yiwu ba? Yanzu zaki iya sanar ko ki ba wa ɗalibai tabbacin karatu online yana yiwuwa? Kam ni zan ba su tabbaci sosai akan karatu online yana yi, saboda gashi ina yi ba. Gaskiya abin da suke tunani ba haka bane, saboda karatu online za a yi shi ne kamar yanda za ka yi ko a ce a inda kake a makarantar da kake karatu, inda ga ka ga malaminka kana ganin shi yana ganin ka yana yi maka karatu. Sai dai shi bambancin shi kawai karatu online da wancan, shi gaskiya ba a ganin malami, kawai dai ana yin shi ne ta bangaren WhatsApp ko kuma kwamfuta ta dai portable. So gaskiya abu ne wanda yake yiwuwa sosai, saboda ni ai gashi ina yi, kuma dai da ikon Allah gashi kam ina gane wasu abu da yake dama ni can ba iyawa ne ba, kuma gashi yanzu dai kam alhamdulillah. Amma dai kam sai sun gwada ne za su gane. Kuma a hakan nake sa ran nan gaba ta hanyar ta karatun nan da na yi online, ni ma zai iya koyar da wasu ko kuma na fahimtar da wasu wani abun ma, insha Allah. Godiya sosai. Amma za ki gaya mana me ya fi burge ki game da wannan makaranta? Me ya fi burge ki game da Mascocin Academy? So gaskiya abin da ke fi burge ni cikin wannan makaranta, yadda tsarin suke tafiya, bayan ma karatun da ake har ana da lokaci wanda ake tattaunawa da wasu abin na nishaɗi, wanda da hakan gaskiya karatu zai fi sosai. Kuma ga yadda malaman suke ba da lokacinsu wa ɗalibansu gurin sun ba su ilimi mai amfani, yadda za su gane sosai.
To muna godiya Aisha. Yanzu ki yi ma ɗaliban Mascocin Academy gaisuwar sallah amma da Faransanci. Za ki gaida ɗalibai na Mascocin Academy. Bonsoir mes amis, comment allez-vous? Je vous souhaite une excellente fête à vous et votre famille. To Aisha muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira a gaida mutanen Niger da na Agadas.